wannan yaron photographer nan bai zo ba ko kaga abba din kafin aiki ya ce mana bari ina zuwa ni ina ta kai ai mana hoton nan da aka tsaya mana kafin aiki ya ce bari selfie ake yau ba da kai muka je muka tuni a idanka ba da kai ake abin nan a gaban ka ba ake abin nan to masha Allah wallahi to masha Allah wallahi to na gona mutum yana dan raha ka zaka iya dan yi mana aiko yayi siamo Aquaria. Ya Aquaria. Khalifa. Ka san jiya waye da na ƙara kunna wannan abin nan. Ga gani akwai wata hajiyawa take ta haɗa wannan abin da na Buhari. Take magana akan Buhari wai yaushe za a buɗe jami'a ne. Sai ce idan sun so a zauna to. Ku 'yan Red House don ku yanzu
Kai, wai kina nan? ai hula ma babu. Kaga shi ma wannan hular babu. Kuma sound yana jikin ki ba jini. Hamu. Wai na bashi. Ka tashi dauka shi ba. Allah masu biyo-biyon nan kuma shi magana. Baka hannu gudu da gadi. Mai gadi yana hannu ne. Me gani koyi da wuri. Yi mana ya kamata dai kana hango a can. Me gani. Ya gamata. Isa ni mai sauri mana ka zo. Ba za su kare wayannan halitta. Kuma ya basu ake yi. Ka je kasa kana tsaye. Da wani kayan da shi shigo? Kasa kana tsaye kana. Kai. Kare wallahi.